Okay. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعة ما سدم على بركة وندا كوكي كم وانغا دندلي غواني غورابا سعد مكزو مكو كان النوبة دكي فاروا تمونغا يا داتي أزومكو دوانغا شيري جماعة أميدا هنكلي كمالين دا كوكي غاني وانا أبربيكي نان baya haka kuma ga ainihin lemun yami da kakaduro wanda ake ce da shi jinja to wannan bawon shi ake bukata jama'a ni ba likita bane amma wai gani ya fiji abu ne wanda na sheda wanda yake yayi amfani sosai na samu wannan ne tun ina yaro wata kakanmu ta nuna kaman magani ne to yanzu haka kasar jaman kenan nike kuma abinda ya zama abin al'ajabi turawa na jamus wanda yake har ma wanda take aikin likita da mai daki na wato ba jamusa ne kuma aikin likita take ta kamo da wani virus in ya kama mutun cikin likita yakan yadu cikin su to ina jin taje asibiti an duba ta bai yi ba na nuna mata muna da magani na Afirka aka jarraba kuma yayi mata aiki ta bari ƴan uwayenta asibiti kuma aka yi amfani da shi ya musu aiki ina jin na ba da mutane da yawa amma haka nake ganin ya kamata mu yada shi a fadin duniya ƴan uwa su ci amfanin shi muna da danwa da ya fito gida ma ya kamu da ciwo har aka duba asibiti aka ce ba gane irin fiban ba an ba shi takarda ya je a sake dubawa muka yi wanga magani kuma abin ya tafi shi yasa kamar yadda kuke gani wannan bawon shi ake bukata da a fere ne sa'annan wannan kuma a yayyanka ba she an cire bawo ba bayan haka ga kakaduro shi ma a yayyanka a gama cikin tukunya a dafa kamar yadda za ku gani ga wanda muka dafa yanzu haka za a dafa ne in ya tabasa sosai in ciwon yana da yawa jama'a ana iya yi surace a raba shi biyu a doki zani a rufe kai a shaki hayakin sannan a bada a kuma sha ruwan a bari inda ya dan yi dumi-dumi ba da zafin shi ba da ikon Allah za a samu amfani da yawa a ciki yana kore tuca ba mu ce yana kore ciwon virus ba coronavirus ba amma wallahi akwai amfani a ciki to jama'a masu dimbe albarka ba za mu sawaita wannan video ba ƴan uwa a jarraba kuma rokonku da muke yi ku yada muna wannan abin akwai amfani in kai ba kai kai ba da ikon Allah wasu sun yi ka yada saboda Allah Allah zai baka ladan shi kuma wannan shiri muna sheda muku yana zuwa ne daga ainihin Voice of Zongo International zuwa gare ku akhir da'wana alhamdulillah to ina da tambaya shi wannan magani yana jinyan fever ni ko kuwa kata yana jinyan fever wanda ke tambaya na ina jin kai tari lokacin da muka samu wannan matsala ga tari ga fever ga ciwon jiki amma da muka yi she muka samu kuma sauki fever kaman virus wanda na ce na an yi a wurin turawan virus ne ya kama su amma yana aikin fever duka da kuma tari mutum na tari alamomi da ake magana kan coronavirus ina jin ya faru ga wanda ke muna video nan kuma da ikon Allah kuma da muka bayar kamin ya sake zuwa ya gwada an samu lafiya shi yasa ba mu son video yayyawa jama'a ku share muna wannan video saboda Allah Allah zai ba ku ladan shi kamar yanda muka ce wannan shiri yana zuwa muku ne daga ainihin Voice of Zongo International akhir da'wana أنا الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته